Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahud. Ta zana tsayar inda take inda duk aka ce an saba ba a sarrafuwa. Masu sauyi kama su ne suke fita su guje inda suke. Sosai ne zai sa kai ya hau mai shika. Da dama ke ce zana ba ku budin taska. Ajiye zancen nan karkare shi sai na farka. A ga za ka taho lokaci da tsaho, kar ka bar ni dan tsayuwa har na jike. Da duk aka ce an
zuciya shari